Yau ka san menene? Yau soyayya da zamu yi na musamman. Ko? Allah yau waƙoƙi ne zan dinga rera maka na kauna da love. Za ka iya rera mai. Mai dankali, mai goruba, mai kunu yana. Kawala ya shiru. Ina ne kun ka ce my tips, my eyes, my egg, amma ka zo kana wani mai goruba ne haka. Kai abawa. Kuma a ƙauye? Sai ka sai baka soyayya. Soyayya Jolly da Romeo ne ba. Shi ne mun ka maka. Ai luta kan yana nufi har zai fa kenan. Allah ya kata. Yarba dan yarba. Na kwana. Ya gari. Kana magana. Ina nan ya. Wannan fa ragan udan karo dan budurwata. Dan sai mai haka. Ai bata. Dan sai haka kika zo wuce kika gama. Ha ba wuce ne bazance ne rai. Kuma budurwanki. Budurwata ce. Ƙarya ce. Wannan idan ban da data a wata shi nake kira ya turo mu da data ƙarya yake ba saboda na bane ba. Kai tunda ka zai karya ne musaurayin ka ne ko? Kai ma ba saurayi na bane ba kai ne mai siyo mu abinci a restaurant ina jin yunwa. Kutuma bala'i. Muna san za mu sai kai ka da mani Allah. Baby. Ya ne ki da wayannan yan acaban a nan wajen kuma. Kuma kika zo kika da musu ya lallala musun ban manan zai musun kare ka da nan. Ni da wanda ba san ku ne ki. Sai ge mawa kasi. Na mijin kwarai. Wannan kuma ba. Wannan barana wagin fa. Wannan baronya jaki baronin tinkiya fa daga. Wannan bayan Allah ne aka yi kika yi tsaya da su ba yau da duk wannan dauda masu ke ba. Kai. Bayan Allah da Allah ne ki tafi da ku. Soyayya. Dan ba saurayi. Kai ne na san wanda zaki soyayya sai da wannan gajara building. Iya bakin ka ko da kofar gidan ba. Get out. Get out. Ko kofar gidan ba san ba da. Za mu tafi. Amma insha Allah ba za ka wuri ba. Get out. Sai da dada. Get out. Baban ka sadakan ka zai yi ma. To get out. Ba za ka wuri ba da sakin dare kullum da duk kudin da na kashe min sakin dare ba abin da Get out. ai sai na je wajen boka Allah da ba za ki aure shi ba. Get out. Ta ka je wurin boka ka je wurin ubanka. Ai dole ne wurin boka. Yanzu ke in tambaye ki ya aka yi wani tunani ma kika yi. Wani irin abinci kika ci yau? Dan uwa kika ci ko dan mu? Da zaki zo ki tsaya da wannan rigar sun yi wannan dauda suke yi. Wallahi Sai kiran ki a waya. Ina ciwon kai ashe ni kika mara ciwon kai. Yanzu ko ba gidan ku ban tare da zaka dan kartin banza a kofar gida. wallahi ba haka bane ba kawai dai duk masu aiki na Kinga. Yau ban da lokacin ki kawai kin ka tafiya ta kawai. ha ba dan Allah namijin kwarai ya za ka yi min haka Na dan sauko kasa. Na kira ki a waya. dan Allah ka da kar ka yi min haka na shiga uku Dan Mura Hausa TV, duniyar nishaɗi.